Masu sauraro barkanmu da wannan lokaci. Idan za ku tuna muna karanta littafin nan ne na Ruwa na Gama Baki wanda Diza Isaku ta wallafa. Ni Zainab Ishaq nake karanto muku shi a wannan tasha ta mu ta Labarin TV kowace ranar Lahadi da misalin karfe 8 na dare. Idan ya kuka taba zuwa ku daure ku danna mana subscribe sannan kula tsakararrawa yadda da zarar mun yi sabon dauka za ku samu sanarwa. A shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda dambarwa ta balle a tsakanin Jummai da Habiba mota har ma kuma ya kawo ta tashar ta sauka ta bar mishi kayan da ya mata shopping ta ce ga tsiya ta kun kayan ka nan tunda soyayya ƙarya nake maka muka ce wani almajiri ya bawa ya ce kawai waccan mai jan akwatin almajirin ya je mika mata har ya juya zai tafi ta ɗauko biskit ta bashi a hannunsa ya karɓa yana murna muka ce ta dawo gida jikinta ba ƙwari saboda tana ta kewar Habib har ma mahaifiyarta take tambayar ta anya ko tana lafiya ta ce iskar mota ce take damunta wanda ta shaka har ta saka mata ciwon kai muka ji cewar Jummai ta koma makaranta har ma ƙawarta Halima ta tambaye ta me ke damunta don ta lura da sauyawar ta cike da damuwa. Jummai ta labarta mata dukkan abin da ya faru tsakaninta da Habib. Yanzu kuma shirin zai dora. Halima ta ce samarin yanzu duk haka suke fa da kin haɗu da saurayi to abin da zai fara nema a wurinki shine ta baki da kin yi gangancin bashi dama to zai kai ki ya baro dan haka ko da wasa kada ki bari ya taɓa ki ƙawata. Jummai ta ce insha Allah ba zan sake ba wancan ma ba da sani ba. Cewa Halima ta yi to Allah ya kyauta amin. Jummai ta ce suka ci gaba da tattauna matsalar. Jummai ta ce to yanzu ya zan yi da san shi a raina kin ga tunda na da bai neme ni ba kuma mun yi da shi zai kira ni. Sai da Halima ta yi nazari sannan ta ce to ki kira shi mana idan bai daga ba sai ki kyale shi tana yiwuwa ma dama ba san ki yake ba. Jummai ta ce ni fa ba zan iya kiran shi ba. Matsa mata Halima ta yi akan ta kira shi fiddo wayar Jummai ta yi har ta yi dialing number kafin ta fara tafiya ta yanke kiran. Halima ni dai ba zan iya ba ta faɗa. Halima ta ce to shikenan ki sa mishi ido idan yana son ki da kanshi zai neme ki. Abinda Jummai bata sani ba shine kiran da ta yi ma Habib ya shiga kafin ta katse. Yana zaune ɗakin shi ya hangi wayar shi na haske yana dubawa ya ga timan Habib. Wani irin daɗi ne ya ratsa shi dama yana son kiranta kunya ta hana shi da sauri ya yi dalilin nambar ta. Jummai na cikin magana da Halima ta ga kiran Habib. Duba ki gani Halima shine ya kira. Halima ta ce to ko kiranki ya shiga ne? Jummai ta ce a'a. Alamu Halima ta yi mata da ta ɗaga wayar kafin ta tsinke. Ɗagawa ta yi tare da sa wayar a handsfree domin Halima ta ji. Daga can ya sallama bayan ta amsa ya ce an tuna da mu kenan. Ko da ya ce haka sai ta gane kiran ya shiga. Baki ta taɓe ta ce to tunda ku ba kwa son ladar zumunci ai kenan. Sassauta murya ya ki gafarce ni Tima ban san me zan ce miki bane idan na kira. Ai ba damuwa tunda haka ka zaɓa ba wani abu. Jummai ta faɗa idanunta na kan Halima. Magana mai tosasa zuciya ya faɗa mata tare da tabbatar mata shi ma bai da wani sukuni tunanin ta duk ya hana shi komai. Bayan sun gama wayar Halima ta ce to kin gani kunya ce ta hana shi kiranki. Murmushi Jummai ta tare da yi mata godiya. To daga wannan rana Jummai da Habib suka dasa sabuwar soyayyarsa a waya. Duk abin nan Asabe bata sani ba da yake Jummai ba a gidan take kwana ba tunda uwani ta yi aure ta koma ta yi kakar su kwana. Da dare yayi sai Habib ya kira ta sai su kusa raba dare suna waya. Wata irin hira mai kashe jiki suke yi wanda duk masifar ba za ka ji me suke cewa ba idan suna waya. Hakan yasa kullum suna manne da juna a waya. Habib ya ce ban san me yasa ba bana iya komai idan ban ji sautin muryar ya shiga kunne na ba. Murmushi mai sauti kawai ta suka ci gaba da hirarsu ta masoya. Kakarta ta ce ni dai na bani da wannan kuskus a waya. Uwani ta tafi ke kuma kin dasa daga inda ta sa. Dariya Jummai ta yi to gwaggo ki liƙe kunnuwanki kawai suka kama dariya. Wata rana da suna waya ya tambaye ta yaushe zaki zo ta ce sai bayan ka zo. Ya ce to kuwa kin kusa gani na. Bayan Hajiya mai ta huta daga tafiyar da ta yi Alhaji mai nasara ya kwashe su gaba ɗaya suka nufo ƙauye. Kowa ya murna da ganin danginsa musamman Uwani da ta daɗe bata ga danginta ba. Jummai kuwa bata san Uwani sun zo ba sai da ta da makaranta ake gaya mata. Tana cire uniform ta nufi gidan kakarsu inda Uwani ta sauka. Tana cikin sauri ta ji an ce ke Jumana ya Habib ta faɗa a banta don duk inda ta ji muryar shi za ta iya gane ta kuma wannan ita ce sarar shi idan ya haɗu da ita a waje lokacin da ta je gidansu. Juyowa ta yi zuciyarta cike da farin ciki ta ce kai ne ni ne da kaina ya faɗa yana ƙarasowa inda take. Zuciyoyin
su cike da farin cikin ganin juna suka gaisa. Ta ce na yi fushi ma. Ya ce da naimi. Ta ce me yasa baka faɗa min zaka zo ba, kuma ko ɗazu sai da muka yi waya da kai ai. Ya ce so nake in baki mamaki. Ta ce ka kuwa bani. Dariya suka yi, tambaye ta inda za ta je. Ta ce wurin uwani. Ta faɗa mashi da yake ya san gidan. Ya ce to zai iske ta a can. Da farin ciki Jummai ta isa wurin uwani murna kamar za su haɗiye juna. Ashe yan gulma sun ga lokacin da Habib ke magana da Jummai har sun faɗo ma Hajiya Mairo. Habib na komawa gidan kakanninsa. Hajiya Mairo ta ce uban me ya haɗa ka da magana da ya gidan Asabe? Ya ce wace ce haka umma, duk da ya san wadda take nufi. Masifa ta shiga yi mishi don ta fahimci rainin wayensa ne ya motsa. Bai ji faɗan da ummansa ta yi mishi ba, da yamma ya kira Jummai a waya ya ce su haɗu. Ta ce tana Islamiyya amma da dare yayi za su haɗu in ta dawo. Habib ya ce to ki samar mana wurin da ba mutane sosai, na ga yan garin nan naku sun cika sa ido, inda kuwa mutane ba su cika wucewa ba. Jummai ta samo musu domin gabatar da hirar su ta yaushe gamu. Habib ya ce wai haka kika ƙara kyau Fatima? Ta ce a hakan. Ya ce kwarai kuwa. Ta ce bayan rashin ganin ka duk ya ramar da ni. Ya ce to ai yanzu gani ko. Murmushi ta yi suka ci gaba da hira. Rashin yawan mutane a wurin ya sa shaidanin da ke zuga Habib ya sake zuwa wurin su. Can ta ce tafiya zan yi, dare ya fara yi. Ya ce mata to ina zaki ce kin tsaya? Ta ce ai gidan kakanmu nake kwana, zan ce ina ce ta tsaida ne. Ce yauwa baby to sai gobe. Ta daga kai. Sallama suka yi ta tafi gidan kakarsu uwani. Ta ce ke ba kya gudun dare ko? Aiki na ƙara sama inna ta ba uwani amsa. Gaba ɗaya ta tsagu da kanta, bata bari suka yi hira ba, ta haye gado ta kwanta. Tun daga wannan rana Habib ke zuwa wurin Jummai suna sheke a Yesu tun tana jin tsoro har ta saba. Ko da ya koma gida sai suka dasa da yin chatting, da yake ɗan ƙaramar wayar ta na Facebook. Kullum zumuɗin sake haɗuwa suke da Habib ya ga sun daɗe ba su haɗu ba, sai ya haɗo kaya ya ce wurin iyayen Hajiya Mairo zai je. Hajiya Mairo ta yi mamaki da rabon da ya ce zai je ƙauye da kansa tun yana yaro. Da zai tafi ya biya wurin uwani ya ce idan da sako ta bada. Ta ce ka gaida mun kowa amma ban da sako. Kayan daɗi Jummai ta haɗa ma Habib zauren kakarsa aka yi zancen. Ai kuwa kamar su cinye juna. Ita kakar bata san wainar da ake toyawa ba, a zatanta kwashe-kwashen samarin Jummai ne. Duk abin da suke Habib bai taɓa kusantar ta ba sai lokacin da zai tafi mahaɗa suka yi a wajen gari bayan an taso daga makaranta. A haka dai Habib har yayi nasara akan Jummai ba tare da ta san dawan garin ba, yi amfani da wayansu na 'yan birni ya samu nasara a kanta ya haƙƙi mata. Masu sauraro bari mu dakata a nan sai a shiri na gaba inda za mu ɗora.